قلوبنا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جماعة لقاب يورانا حسبر وتنبيه الأول نرفعنا قبقي إجران مجد مؤنب محمد صلى الله عليه وسلم نالي شكرا تبود داري قدود أربعين دبيو يالك دوتا مكتوبة نرفعنا إشرين دبودو شكرا عيفون النبي إيسى عليه الصلاة والسلام نالي شكرا تبود إشرين من أثاريت أعوين المعصوع البركة نسوة الكاف دامتا إشكن آية إشرين دليا dan laki cewa wa kadhalika anfa'na 'alayhim al-aya qala ta'ala a'udzu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa kadhalika a'thawna 'alayhim liya'lamu anna wa'da Allahi haqq وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على وكذلك عصرنا عليهم
liya'lamu wa inda sumkata ashabullah dun san cewa annabawallahi haqu dalli alqawl allah gaskiya ne wa anna sa'ata kuma lalle tashin alqiyama la raiba fiha kuma ne wa anna sa'ata adiyatun la raiba fiha kuma tashin alqiyama zaka zo babu shakka babu tambaba cikin zuwan tashin alqiyama idh yatanazauna bainahum amrahum lokacin da wa'anda sun kaga ashabul kaf sun kaza mu yatanazauna amrahum suna jayayya dangane ga al'amarin ashabul kaf bainahum tsakanin su wa'anda sun kaga ashabul kaf sun rabu kashi biyu suna gaddama fa qalu ibnu alayhim bunyana jama'an farko sun kace ai ya kamata mu yi gini ne mai girma ne kusa da kogo saboda kar mutane su rinka shiga wurin to shi ya kamata ai babban gini ne qala alladhina ghalabu ala amrihim wanda sun karin jaye akan tantaman da ake yi ke fake lanattakhizanna alaihim masjida mu abu da zamu yi zamu gina masallaci ne a wurin yanzu mun samu ra'ayi biyu kenan ra'ayi na farko ya kamata a yi gini ne babba ya zama ne kowa iya zo wurin nan ba zai iya shiga ba saboda akwai abin tarihi a wurin ra'ayi na biyu shi ne za a gina masallaci a kan wannan kabarinsu to yanzu wanda abin da yake ya faru ga ba shari'ar annabi muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam saboda malaman tafsiri suke wanda sun karin jaya a kan al'amarin su ne musulmai na wannan zamani su suka ce a gina masallaci a wurin to yanzu ku ɗauki gina masallaci a kan kabari mu zo mu nuna shi da addinin annabi muhammad manzon allah ya ce la'anallahu al-yahud wan-nasara ittakhadhu qubur abdiyahim masajid allah ya sani da yahud da nasara inda an ka binne kaburburan annabawa wurin suke gina masallaci suke yin sallah da so shi manzon allah ya hana ko bai hana ba manzon allah ya hana wannan sannan manzon allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusallu ala alquburi wa la tajlisu alaiha la tusallu ala alqubur lafazin alanna shine akwai gaddama a wurin malama la tusawwada ka ka'ida a wurin malama nahu alhurufu muta'aqiba so shi la tusallu ala alqubur yana da ma'ana guda biyu kada ku yi sallah kan kabari ko a la tusallu ala alqubur ay la tusallu ila alqubur kan ku yi sallah alhalin kabari na gaban ku wanda ku san jami ya hana nana aisha matan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ta ce manzo allah na koke kamar da hadisin da yake ya zo cikin sahih muslim kafin kwana biyar ko kwana shida manzo allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu manzo allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yahud da nasara allah ya sine musu saboda inda aka binne annabawa wurin suke gina masallaci to shi wannan bai dace ba akan haka a cikin musulunci inda aka binne mutum ba yi mai ba a yi sallah inda aka binne mutum ba a yi sallah shi ne a yi nafshi shi ne a tore kabarin a tore kasan wurin a je a zuba shi wani wuri sannan a iya a gina masallaci a wurin to wanda ni da kai duka mun dace ba yi sallah inda ba ne to shi kenan masallaci shi ga kabarin ciki yanzu ne hukunci shi wannan addu'a ake mai ai manzon allah sallallahu alaihi wasallam ya ji ya irin haka ne kuna fahimta na ko aiwa amma ainihin sallah ake mutum allah ba a yi shi kabari masallacin da yake akwai kabari ya ba ku jini da kyau wanda shi ne adalci na kabarin idan kabarin na nisa kabarin masallacin ba su cikin haramun masallacin wannan bai tafa ga malama babu laifi
amma idan kabari na cikin masallaci, kabari yana cikin masallaci, gaba yake, baya yake, dama yake, hagu yake, mazarin Imamu Ahmad ibn Hanbal in kai sallah cikin masallacin ba ka da sallah. Mazarin wa kenan. Har Imamu Ibn Taymiyyah yana cewa la tajtami'ul qabr wal masjid fi din al-islam. A cikin addinin Annabi Muhammad bai yiwuwa a ce ga masallaci kuma ga kabari, bai taɓa yiwuwa. Amma mazhabin Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Shafi'i sun ka ce idan kabari yana cikin masallaci makruhi ne a yi sallah a ciki. Ma'ana in akwai masallacin da ba kabari kai ne. Domin abin da ya fi na biyu su waɗanda sun ka ce makruhin nan sun ka ce balle ma idan kabarin yana gaban masallaci. Saboda wanda ya zo zai yi sallah, akwai wanda yake zai zo ya yi sallah nan saboda ganin girman wannan bawan Allah da ke gaban masallaci ne, yake yi ba zama mushriki ba. Amma Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce ko taɓa ga ba me ba sallah. Kulafi da nako, amma ina ta hannun dama, ina ta hannun hagu, ina ta gefe ba shi nan gaba. Mazhabin jumhur har wa yau makruhi ne a yi sallah, amma ina gaba karahai ya yi sanane. A kan haka mu rayuwarmu wanda zai fi kwantar mu da hankali mu al'ummar Annabi Muhammad, duk masallacin da yake ka san akwai kabari a ciki shi ne in ba wani masallaci kusa da shi. In dai akwai wani masallaci kusa da shi to shi kaka yi sallah wata masallaci, saboda ka fita a cikin sabanin malumma. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk waɗanda yake suna rikin masallaci kabari ko kabari masallaci Allah ya ɗebe musu albarka. So shi wannan shi ne ra'ayi da kenan a wurin malumma. To shi a san hankali don Allah ba wilaya ne shi abin da ka a cikin masallaci ba. Babu abin da yake ya kai abin da ka inda ake bin da musulmai. Balle ma wurin malima za a kai maka addu'a, sannan ko kuma jama'a don Allah a kola abu an jima ana farewa, amma hawa yau yana nan kai yau sati biyu kenan na je kabari inda VIP ko VIP na gaskiya na ga wani bawan Allah bai ji daɗin shi ba ko na mai tsara zara. Kana gani ya zo ne yana neman yana tausuri da shehuwani da shehuwani da babawani da babawani. Kana gani ya wanda yake yi kenan yana neman albarkacinsu sun ma suna cikin kabari Allah ko sai irin halin da suke ciki. In ka zo shi kai kokari ka mai addu'a ziyarar kenan, addu'a kake mai in kana addu'a shi ka wuce. Ka roƙi Allah yadda suka ƙare lafiya, kai ma Allah ya sa ka ƙare lafiya. Amma ka zo ka tsaya ka yi addu'a sannan kuma kana wani neman albarkacin Allah na roƙe ka albarkacin wani da ke cikin kabarin ka, wani albarkacin da ke cikin kabarin ka, duk waɗannan duka yana karo da karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne ƙashin gaskiya. To shi idan kana ciki yi ƙoƙari, ba ce yau ka bari ba, amma yi ƙoƙari ka sa wanka tunani cikin hankalinka. Abin kenan ko wani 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 ba wanda yake ya maka inkarin wilaya, ba wanda yake ya muka musu ba wali. Akwai wali wajen sadi duk wani wani batun wali ya ba, akwai wali ya, amma kai za ka ce kai wali ne, ba ka za ka ce kai wali ba. Mu za mu ka kyakkyawar da zuwa kamar kai wali ne, wali ta wali ya ta daga nan an kana cikin hali na rayuwa. Muna iya mutum ce malam wani kai muna addu'a, amma bayan ya riga ya mutu magana ya kare, shi ke bukatar addu'a a wurin wanda shi ne ra'ayin da yake ba kura a kai. Amma bai da wannan duk wani ra'ayi da za ka je to akwai kura a kai. Allah ya sa mu kare duniya lafiya. Na'am, qala ta'ala sayaquluna thalathatun rabi'un kalbun wa yaquluna khamsatun sadisun kalbun rajman
يقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا وجوه آية لكتو ألوما عن أبو محمد shi abinda zai faru ko da ba dadi idan an gaba ka labarin abin nan ya faru an ga yadda ya kwanta don ka san da zaman ya zo ya faru sai ya kula sufarawo minan nasi ma wallahu an kiblatihim allati kanu qul lillahi al-mashriqu wawaye sauran ka fari maka batun banza kai annabi muhammad tun ba sai ba allah yake an fari maka ko shi in ka ji ka kabar hanka yake ta yi kamar Allah ya ce ya kai annabi Muhammad bayan ka yi musu bayanin ashabul qaf tambaye su ashabul qaf nan su nawa ne ka ga bakin su bai zama wani har abada wai ga sun ce uku ne wai ga sun ce kaza wai ga sun ce kaza to abin da ni na faɗi maka shi ne gaskiya kuna faida sanuhum kam adaduhum ka tambaye su adadin ashabul kafin nan su nawa ne sai yaquluna laka za su ce maka ya muhammad salasatu aibun salasatu salasatu khabaru li mubtada mahzuf aibun salasatu wa ilsu tafke maka ai su uku ne rabi'uhum kalbuhum nahuyunsu shine karayinsu ra'ayin ya farko ke nan ko wa yaquluna wa ilsu mudafije hun khamsatu su mutane biyar ne sadisuhum kalbuhum na shidansu shine karayinsu shi Allah ya ce rajman bilayyi rajman madarul muaqqad ayin yarjumuna rajman bilayyi suna jifa ne da gaibi bana suna fadin abinda ba su sai shi ba Allah ya kore wannan ko bai kore ba ya kore wannan kuma ka ga yanda cewa uku biyar nan ba gaskiya ba ne bayan haka shi Allah ya ce wa yaqulun wa ansu kuma anje sune akallo sune mutane kada wanda yake suna da ilmin sanin abin amma da iko Allah za ta ce sab'atu su mutane bakwai ne wa saminuhu kalbuhu na tabar sun su shine kare su to kaga nan ga da Allah ya ce سيقولون ثلاثة رابعهم قلبهم ويقولون خمسة سادسهم قلبهم رجما ويقولون سبعة ثامنهم شيء قومي ولم الواو ليس الواو واي يمانا يا ربي ربي da so ne ke ko bai gani shi a Qur'ani akwai hikima ke ne in kai ka sani ko kai ba ka sani ba wawu ga ya sa malamin sani nahu sun kara wa junansu ilimi wayan suna gani kamar irin su Imam Al-Alusi da mafi yawancin malamin tafsiri saboda ga ka'ida ko wurin gaddama an kai na nahu na lirabi inda shi Al-Qur'ani ne na daga abin da malaman tafsiri sun kafari shi a sauko a rabu da ra'ayin kowa shi a kama nasu don su ke ne daman alƙur'ani sa'an nan idan an kai gaddama kan abu isnadi hadis malaman fiqi sun ce kaza malaman hadis sun ce kaza malaman tafsiri sun ce kaza shi a rabu da rabu wa shi kuma wani wa rubu hadis wanda to shi in ba ka ilimin da baka san shi ba kana kawo bakin ka ne ba mu ga ki a ƙarya ne in baka san shi ba shi ba kama bakin ka cewa baka san shi nan ba kai mai cewa babu shi to so shi wani da mafi yawanci malaman nawo
suna ganin wawan nan ya zo ne sifa na nakira saboda mafi yawanci walikin mulan duba da nakirat wawan na iya zo mafi yawanci bayan jumla na nakira shi wawan ya yi mai ya zo so shi ba wani iskali da wawan nan yake ya zo amma imamu ibn khalawi da imamu hariri wanda yake wal harfu ma laida lahu alama fa is ala qawli tabin alama ko shi ta alali ne amma dan babban ce ba wal harfu ma laida lahu alama fa is ala qawli tabin harfi ne da wani alama domin harfi ne ya ce cikin fili ko ya ce cikin jumla sannan za mu san ga ma'anar shi ba ne bai da wani alama faƙis alaƙa wuri ka ƙaunar magana na tabbunin alama za ka zo malami shi imamu hariri da imamu ibn khalabe su da ke wawo na ce mai wawo samaniya wawo ne wawo samaniya saboda larabawa sun ce wai sun ka kashe biyu mafi yawancin larabawa hidayensu yana tuƙewa ne zuwa ga ashirin in zai fi ashirin shi a kawo wawo ko cikin hausa ma aka ce maka goma goma sha ɗaya in ya kai ashirin ya ce ashirin danna shi ne wawo wa kai uba ko ba za ku yi ba kuna bai da na ko mafi yawancin larabawa haka adadin su yake karewa in ya kai ashirin sa'annan a kawo mai wawo amma shi an ka samu waɗansu larabawan su bidayensu bakwai yake karewa to shi ya ce da ya biyu uku hudu biyar shida shi ce bakwai zan yi ɗauki ce bakwai da takwas takwas tara kai maka gane ke kuna kai da rabu suna ganin abin da ya sa Allah ya kawo ga idan Allah ya ce wa yaquluna sab'atu su bakwai ne na takwas ne shi Allah ya kawo ne kula bai da rako sa'annan suka kawo dalili da ayar da yake ya zo a cikin suwata toba atta'ibuna alhamiduna sajiduna raki'una la atta'ibuna alhamiduna sa'i'una raki'una sajiduna al'amiruna bil ma'ruf bi kula bai da rako ya kai bakwai فَقُلْتُ أَلَمْ تَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنفُسَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ يُقَاتِلُونَ إِنَّ اللَّهَ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيَقْتُلُونَ وَيُقْتَلُونَ وَعْدًا عَلَيْهِ حَقًّا فِي التَّوْرَاةِ وَالْإِنْجِيلِ وَالْقُرْآنِ وَمَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللَّهِ فَاسْتَبْشِرُوا بِبَيْعِكُمُ الَّذِي بَايَعْتُمْ بِهِ وَذَلِكَ والفوز العظيم التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون آمرون بالمعروف والناهون عن المنكر قبل قبل ما هذا لا نعرف كيف يقوم سو شيء ده ما يقبلنا ده شيء من التقصي شيء نامي واو ما نقبل تا كبس كل هذا سأنا أصاره إن طلق كنا أن يبدله أزواجا خيرا من كنا مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات سيبات شيخنا بين القوم كثير واو به واو السمية كل فيتنا هو سأنا حديثي أن محمد يأتي أبواب الجنة samaniya ko fi aljina gano ne ko shi ɗan karjuba karshen su wata zuba wasiƙar ladina ta kawar baro ma'idar jannati zumara an ta haɗe za a ja uha wa fuɗi har saboda ya zama takwas mana aka mahallar ke bakwai da takwas na fadi saboda almajirai karkobe an ga kuna karanta tafsirin alusi ko imam faruddin razi ko menene shiga alwawawu samaniya kai kuma ba san me wawu samaniya ba an fi tabo ko shi in kana so ya maka sauki akwai mubulal labib na imam ibn hisham sannan akwai jalal dani na
Hassan Qasim ko mi dede maluma yi ke suna ko tunna wa nawo aka gare ya kama da je ko mi dede ya kama da kana da shi amma ko ni ma da ni hadisi ka burge mu ga san komi ba ake yi ko ni ma da to shi ne ka burge mu ga san komi ba she ta ruwa da nawo amma nawo ko be isawo Allah sabu gani to shi kun da duka Allah ke rayuwa mu kai amma ne yake waya kuruna samatu zamu je su ko bai wasabinu kalbuhu na tabar sun su shine garin su Allah ne ke rayuwa imam ifani ba shine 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 alade bakun na tabar sun su shine ne shi Allah ce wa annabi Muhammad bayan ka fare musu kullaka ce da su rabbi ubangiji na a'lamu bi ittihim shine mafi sani adadin su ma ya'lamuhu illa qalil babu wanda ya san san adadin su shede mutane kadan Abdullah ibn Abbas ya karanta aya ga gaban almajirai shi sheje ana min alqalil ninga ina cikin mutane kadan so shi su bakwai ne da tabbas su shine karin su har ma ya fara ambata su ya muliha tamliha maksalamina da bin yode kunje san su ne asabada ne asabul kaf da mai da rako aiwa shi Allah ya ce wa Allah Muhammad fala tumari fihim illa miraqan zahira kada kai wasa kai jayayya a cikin shahalin su wa'annan mutane asabul kaf ka saura kana jayayya da mutane a illa miraqan zahira shede jayayya wanda yake fili mana shede da ayan alqur'anin da yake na baka labari ba don Allah yake na hanga kusu alayka naba'ahu aywa sa'ana wala tastafti fihim minhum ahada wala tastafti ahada fihim kada kai wasa ka tambayi wani daya fihim a cikin sha'anin asabul qaf minhum a cikin yahudawa kada kai wasa ka tambayi wanda ya bude ya labarin shi yake ni Allah ne ke ba ka labari na gaskiya wannan ga malama ta ce babban dalili ne wanda ka san shi bi da halayya na kwarai yana kira mutane zuwa gabanka e kamata kai da kabe shi wannan abin addini ba kula kai da nako inde ka tabbata wannan abin da kai ji wa mafi yawanci aikin shi yake ba yana aikin Allah ba yana dole mutane kai shi abin da yake so dai ya samu abin da zai ci ya sha yana fitar da mutane to in ka tabbata haka ne yake to ba kai wannan kai da kabe shi addinin ka to dan kai da kabe shi addinin ka in ya batar da kai ka batu ba za ka shigo da shi ma shi dauka Allah sabu gani na'am qala ta'ala wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika wala na'am illa an yasha'a Allah wa adhkur rabbaka idha nasita wa qul 'asa an yahdiyani rabbi Allah sallallahu alaihi wasallam yake zarge shi saboda Allah ya yi zarge kowa Allah ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labarin ashabul qaf na maka bayanin shi daya bayan daya bayan da yake ka ce musu gobe za ka ba su labari shi ne da kullun ka aka samu da kwana 15 to shi ta shawara dan baka ka kuma hani wala taqulanna li shay'in kada kai wasa ka ce mu wani abu da za ka aikata inni fa'ilun zalika kana ni ga abin da zan aikata gobe illa an yasha Allah shi in ka kama ta gobe shi na Allah mana shi ka ce gobe na zo wurin ka in Allah ya so kullu da malum ma sun da kai in sha Allah sa azuruka in Allah ya so na zo wurinka amma kake na zo wurinka in Allah ya so shi ma ya ne shi ma ya ne wannan aya da ya nuna kai tunanin goyon babu
ya kamata kai tunanin gobe, amma gobe za ka yi inda yana da alaka da an jima ko gobe, ka sa sunan Allah a ciki.